Ku shiga YouTube channel ku yi sacin hasken rana Arewa 24 TV domin samun irin wannan shirye-shiryen, sannan a danna mun subscribe domin samun ci gaban wannan shirye-shiryen. No, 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 no. Oh no! Ya? Kana yi mawaka soyayya. Wallahi kamar zo. Yo Habiya ne. Habiya ne kudin ka. Duka mu kuma son waka. Kowa yana son waka. Wai, je kabi da rai. Je kabi da rai. Je kabi. Mu kuma duka duka za mu baka. Ya, bare ga. Wallahi soli da kare. To da yi muku. Sabon masha yayi waka. Wallahi ba sharadi in ka baka mun da dadi ba. Wallahi ka buge ni. Gaskiya an baka dadi ba, kun baka dadi ba. Kai wallahi na ga buda. Kaka bari wanda ai ba nuna ba. Ba ni na. Wannan da kan kwali. Je ba ya ta bayan. Je ba kuna gani na. Je ba kuna gani na. A'a zan gani. Wai ka gani. Ka gani. Ha? Wallahi ne da je. Wai ki kai da dai. To je waka soya zaka fara. Ni waka su waka aure na tashi kuma wani in ji dadi. Yau soya ta. Oh no! Wani wasu no soya ta. Wallahi Khadija. Wanda kai ba. Ni sunan amarya ta Hafsa. Ni kuma dambe. Dambe. Ala kanan dambe. Ha wannan ka samu. To ne dambe da fara. Wannan duna. Kashin bugo kashi. Ka buge su so wani. Subhanallah. Don ta so ka koma. Ka ranka da musu bugu. So ranka da fado. Wallahi ka iya dambe. Ali kanan. Mun ji waka dambe. Mun ji waka. Waka aure na kai ne. Kai ka taure. Hafsa sun waka ta. Wallahi Hafsa lokacin da ta fara gane ki sai dai alƙawari sai kun yi auren ki. Wallahi sai sani ki ta kafiya da ki. Wallahi ki ta biyo din alƙawari da ki. Wallahi ki burge ki. Ya wallahi na gama. Mun ji kai kokari wan gauri. Ni wa ta biyo yanzu da abokan ka ne duk abokan da sun kira domin na kira sabon mashayi ya mini waka. A ci abokanai na sun fito daga wani babban gari su zo suna ji waka da kake na ganga. Wallahi mun ma'alum na gari na. Shi za mu tambaye ka. So da kai da shi da ma. Khadija nake so shi da mu. Okay. Khadija yake so lokacin da ya ganta. Hawaye sai ka tika mishi. La ilaha illallah. Sai da soyayya ta ya bullo. Wanda zai ka ci wani an fara suwa. Wallahi to sai da ka. Kai san sai waka. Kai na fahimci ma kai cewa kashi haya dawo ni haga rigar nan tawu cire ta zanyi ranar ubangiji bai ci kudin na a banza ba gaskiya bai ci kudin gaba kai suna kamar na gane shi Allah ya sa ba sha nan ba su gani wuce da kyau su gane da ba wallahi su daji saboda in ni tashi yawo kamar wallahi zan wuce su gane ya ma ta ba ta inda ba na zo kamar da sai wuce ba su gane da wallahi mun rai gwada Ha ha ha!